Nurul Islam Online Channel. Me hukuncin wanda ya ki sallah cikin muktari? Me bambancin sa da kin sallar har lokaci ya wuce? Me bambancin yin sallah nan take lokaci ya shiga da kuma bari ya daɗe kaɗan cikin muktari? To wannan dai bayani ne mai yawa ƙwarai, amma dai zai wadatar da mu hadisin Bukhari da Muslim da Muwatta da sauran siha wanda Jibrilu alaihi salam ya sauka kwana biyu ko ranar farko ya sallan azhar lokacin da inuwan komai ya shige cikinsa, rana na biyu ya sallan azhar lokacin da inuwan komai ya kai daidai tsawonsa, rana na farko ya sallar la'asar lokacin da inuwan komai ya kai daidai tsawonsa, rana na biyu ya sallar la'asar lokacin da inuwan komai ya kai tsawonsa sau biyu, ranan farko da rana na biyu ya sallar isha'i magriba lokacin da rana ta fada watan waktan wahidan, ranan farko ya sallar isha'i lokacin da watan farfarin wannan rana din ya tafi, rana na biyu ko tsawon ya tafi lokaci, rana na biyu kuma ya sallar isha'i lokacin da hasken gaba ɗaya ya tafi. Sannan ya ce masa ran farko ya sallan asuba lokacin da baka iya ganin komai ka gane, rana na biyu ya sallan asuba lokacin da zaka iya gane wanda yake zuwa daga nesa. Ya ce masa ma baina hazaini waqtun, wata abin da ke tsakanin waɗannan lokutan guda biyu to shine lokacin sallah. Da haka malamai dai sun yi maganganu da yawa, amma dai duka wannan lokutan su ne muktari. Wasu salloli ana ganin cewa jinkirta su shine mafi alkhairi akan kaddamar da su a cikin muktari, musamman sallan isha'i wannan ijma'an jinkirta ta shine mafi alkhairi saboda hadisin hadha waqtuha laula an ashqa alaikum. Sallan azhar an yi sabani da yawa daga malamai sun tafi akan cewa jinkirta ta shine mafi alkhairi saboda abridu bis salati min shiddatil harri fa inna shiddatal harri min bayyi jahannama. Abrid da kuma lokacin da aka lura manzon Allah tsira da insha Allah tabbata gare shi ya dawwama yana yin sallan azhar. To wallahu a'lam, wannan kenan. Sauran salloli kuma dukansu yin su a farkon lokacin su shine mafi alkhairi saboda manzo Allah kira da insha Allah tabbata gare shi ya ce mafi alkhairin ibada shine yin sallah a farkon lokacin ta. حن قلبي له فاض شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه الصلاة عليه والسلام عليه كان فيها